Baba, wannan shine Mr. Bajuwa Katri, baban aboki na Adi. Biba na yi ba bukatar gabatarwa ko? Domin da ni da mahaifin naka tsofaffin abokai ne sosai. Yau da akwai wasan cricket ku je kalla ko? Ta baba. Balde, wato da ɗana faɗa naka shege kan amine ne a makaranta. Ina fatan mu ma mu zama haka. Wato Bajuwa da mun je kai tsaye kawai. Shi ba zai je kallo a sama ne? Shi baya kalla bugawa yake yi. Shi kenan to bari mu je kai tsaye. Ka ɗauke idanka daga kan filin da nake yin haƙo. To wai izini ne hakan sanarwa ce ko roƙo ne? Wato shi wannan ɗan naka ka ba shi yancin magana sosai. Yaro kaga, baka san irin faɗi tashi da kuma shige-shigen da ne a ofishin minista ba kafin a bani izinin wannan aiki. Amma shi kuma mahaifinka da kiftawa ɗaya kawai ya tashi je karɓo izinin dakatar da wannan aiki. Da kwai darasin da ya rage maka ka koya. Al'ummar mai yanzu ba da doka ake aiki ba, da abin da aka saba yau da gobe ne. Yanzu al'umma da tsoro suke aiki. Balde. Zaɓe fa ya kusanto. Kuma kudade ne za su yanke cewa kai za ka yi nasara ko kuma kai za ka faɗi. Ka gane ai. Zaɓuka guda 4 na ci ba tare da kai ba. Ni kaɗai na. Idan na so mangwara a bishiya, na jefa dutse kuma ya ƙi faɗuwa sare bishiyar nake yi. Do da haka idan ya ƙi ruwa, jije bishiyar ma datse ta nake.